Dama dai an ce duk abin da ka shuka wata rana shi za ka girba. Duk wani mugun abu da kake aikatawa ka tuba ka daina tun kafin lokacin da asirinka zai tonu, ma'ana ka fada a hannun jami'an tsaro. Kada ka zaɓi jefa mutane bala'i, akwai ranar da mutanen za su kama ka ko jami'an tsaro. Al'umma kowa ya riga ya san kaf irin tashin hankalin da 'yan bindiga suka wulla mutane a cikin wannan ƙasa, musamman a yankin arewacin Najeriya, wanda sai da ta kai ga mutane suna guduwa, suna barin gidajensu, suna komawa inda ba su da gida, suna barin sana'arsu, suna komawa inda babu sana'a, suna barin komai, suna komawa inda ba su da komai. Wanda wannan tashin hankali ba ƙaramin al'amari ba ne. Mutane, al'umma, lallai dai ku tsaya ku kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Amma kafin mu sa muku cikakken wannan bidiyo wanda zai sanar da ku abin da ya kamata a ce kun sani, idan yau ne zuwanku na farko a cikin wannan tasha, don Allah ku tsaya ku danna mana alamar subscribe. Haka zalika wannan bidiyo da kuke kallo ku danna mana alamar like a kansa kamar haka. Irin waɗangana aka cewa wai a yahe masu dawo cikin gari. Wa zai kashe ubanka ka gane cikin gari yana yawo? 2.8 billion naira wai sun ka ansa, wai suna aka cewa a yahe ma. An kashe mutum 6,000 a cikin Zamfara, an kama mutane da dabbobinsu, an walakanta su. Rahoton yana nan. Kusa abin mamaki, gwamnan Zamfara ya ki bari a kai waɗannan mutane kotu. Sai ya kama wata dubara yana wasa kwaikwayo. Duk lokacin da ya saba da wani basarake sai ya ce an dakatar, sai tsakaninku da Allah dakatar suwa muka son ayi. Abinda muka cewa wannan kwamiti abinda ya binciko a ɗauko shi a kai shi kotu ta hukunta. Musa Kamarawa mi hana a kai shi kotu saboda kai yayi bayani, don in an zo kotu zai yi bayani. Don shi an yi rufa tsakaninku da Allah. Jami'an tsaro suna a dokan Najeriya suna da dama na su rike mutum wata 5 yana rike ga hannu. Kamata yi an ƙara binciken da aka yi a kai shi kotu yayi bayanai. Kuka tura Zambirni, akwai su Zamfara, akwai su nan Sokoto, duk wanda an kama sai ya dawo ya faɗo APC. Suna nan kuma ina nan tahi. Ba kau da kai ni ba, wallahi ku yi niyya ku kashe Murtala Bello don sai ya tona muku asiri. Kuma bi iznillahi ba ku iya kashe Murtala Bello sai kwana ne sun kare. Ba ku iya kashe Murtala Bello sai kwana ne sun kare. Don haka wai wannan wani wasa kwaikwayo na, bari a nuna Bello Turji wasu malamai ne Sokoto sun dame shi, sai a hayyala wani abu, sai a zo a kashe malaman, sai a ce wallahi Bello Turji sun kama mai. Muna ganin ku 'yan siyasa. Kamfen suka ganin za a farawa sun san musa su ta sha kasari. Ranar da ta kwade dai ta rige ku faduwa. Muna roƙon Allah ya kashe ku. Muna roƙon Allah ya kashe ku. Muna roƙon Allah ya maishe ku ɗaiɗai, ya jarabe ku da sun mulki ya hana ku shi. Kuma Janar Muhammadu Buhari, gwamnatin ka ta zama gwamnatin mata. In dai ba ƙauye jahili wanda bai yi karatun addini ba, bai yi karatun zamani ba, irin Bello Turji wai ya gagari sojojin Najeriya. Mu da in matsala ta samu Sudan, ta samu wata ƙasa cikin ƙasashen Afirka, da Najeriya aka tura zaratan sojoji su zo su yi kiliyarin ɗin matsalar, wai a ce wani kaskantacce wata jiha ta ɗarme mai gindi yana nan. Bello Turji ba ɓoye yake ba. Ba ɓoye yake ba, an san shi, an san inda yake, amma wani gwamna ya ɗarme mai gindi, amma duk an yi shiru. Don mi? Saboda ya shiga APC. Wannan APC wallahi in dai ba ku canza ba, wallahi Allah zai ruguje ta da sama har ƙasa. Wallahi in ba ku canza ba kuma za mu yi muku kunuti cewa Allah shi ruguje ku. Ba za mu taɓa yadda 'yan ta'adda na yi muna ta'addanci ba. Yanzu nan jihar Sokoto ana nan koyo shi kama mutane akai, amma kun yi shiru. Na faɗa cewa da gwamnatin Sokoto da gwamnatin Zamfara su sun ka karbe mai 'yan ta'adda gindi, amma an yi biris saboda mi? Saboda wata manufa ta siyasa. Duk manufar da kanuhin a kyale 'yan ta'adda su zalunci al'umma, muna roƙon Allah ya kare duk mai wannan manufa. Kuma in ba ku iyawa ku ba mu dama mu tafi da mu da ɗalibai mu kama Bello Turji. Muna iya kamo Bello Turji ko ba mu iya kamo shi? Wallahi na yi imani muna iya kamo Bello Turji. Saboda Bello Turji mace na bai da bambanci da mace. Mutumin da ka koyo yana wai sulhu ya kabi da ayi. To in kana son ayi sulhu kawo kuɗin da ka swata kawo su. Musa Kamarawa tireloli, Bello Turji ya bashi kuɗi yadda ya wata jiha, ya sai tireloli an ka kama haya. Haka Bello Turji kai, wai yanzu ya ci banza. Ku aza cewa wai wannan littafi da ake azawa karatu ɗaya akai. A'a, in ta kama daji muka shiga mu yadda waɗan gari guna. Nissa kun kaji mafi yawa ina kawo muku magana Ibn Hazm al-Zahiri. A karanta Qur'ani, a karanta hadisi, sannan kuma a tsare garuruwa, a tsaya iyakokin garuruwa a tsare. In ta kama a je a yi jihadin Bugat, akwai 'yan tawayen da suka yi su Bello Turji.
ana cewa an yi sulhu da su sun ka zo masallacin juma'a ana jiran liman ya taho sun ka kame mutane sun ka wuce da su wai da suna an yi sulhu don Allah wannan yawa mutane ta'addanci ko bai yi ba shina ibn hazm ka ce munaya min ad-dunya ulumun abusuha wa anshuruha fi kulli badin wa hadirin du'a'un ila al-qur'ani wa sunnani allati tanasa rijalun zikraha fil mahadiri وألزمها أطراف الصبور مجاهدا إذا هيئة صار فأول نافر لألقى همامي مقبلا غير مدبر بسمر الأوالي والرقاق البواتر كفاها مع الكفار في هومة الوقع وأكرم موت للفتى قتل كافر فيا رب لا تجعل همامي بغيرها ولا تجعلني من قئين المقابر don haka kanku aza ayoyin dai da hadisai in ba ku iyawa ku ba mu dama mu shiga mu kama Bello Turji wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah kaskanci na mu zauna Bello Turji na ta da hanya ya kama mutum yana gani a yi zina da mata tai yana gani a yanki ɗanai a amshi dukiya tai wai sannan wani samna ya zo ya ce wai an yahe ma Bello Turji don Allah gwamnatin Zamfara ya ji kunya ko bai ji kunya ba mataimakin gwamnatin Zamfara ya ji kunya ko bai ji kunya ba gwamnatin tarayya ta ji kunya ko ba ta ji kunya ba waɗannan mutanen da sun kawa mutane wannan ta'addanci shi na ibn hazm ka ta munaya min ad-dunya ulumul Allah ya kyauta. Al'umma muna fatan kun ji kun ga kun kuma fahimci kaf abinda fitaccen malamin addini Malam Murtala Asada Sakkwato ya faɗa, ma'ana sirrika da dama da kuma abubuwan da ya faɗa dangane da wannan lamari na 'yan ta'adda na 'yan bindiga. A kullum dai a kowace rana babu abin da al'umma suke roƙo, aka zalika suke bara a wajen mahukunta da jami'an tsaro akan a taimaka a cece su a hidda su daga wannan kangi na tashin hankalin waɗannan azzalumai 'yan bindiga, sakamakon an fada a cikin wani irin yanayi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan lamari na 'yan bindiga ya raba mutane da dama da muhallinsu, aka zalika ya raba wasu da duniya, wasu da dukiyoyinsu. Akwai illoli da dama wanda ya ma al'umma, wanda wannan lamari shi ake kira da matsalar tsaro. Matsalar tsaro ita ce matsala mafi girma wadda ke hana al'umma su zauna lafiya ko su rayu ta daɗi. Wannan dalilin ne yasa malamai da al'umma, dattijai da kowa maza da mata yake roƙon mahukunta akan a taimaka a ɗau mataki a dangane da wannan lamari. Dama dai tun a baya wasu daga cikin manya-manyan jami'an tsaro suna sanar da al'umma cewa suna iya yin su, haka zalika suna iya bakin kokarin wajen ganin sun kawo ƙarshen wannan lamari. Ta bangare na mahukunta ma sukan nuna su ma suna iya yin su, haka zalika suna siyo makamai domin a yaƙi waɗannan mutane a tankare su. Sai dai kuma duk hakan baya hana kai hare-haren da mutanen suke, haka zalika bai hana aikata ta'addancin da suke, sai dai a ce in yayi sauki nan can kuma an bani. A yanzu haka dai wannan lamari na 'yan bindiga al'umma suna ta ƙara roƙon a dage a kai sa ƙarshe, ta ɓangare kuma na malamai suna ƙara jan hankalin mutane akan zage-zagen fada ake ma gwamnati da mahukunta, san ba shi zai kawo ƙarshen wannan lamari ba, sai dai mutane su ƙara fadawa a cikin bala'i. Wanda ya fada bala'i babu abin da ya kamace shi face ci gaba da addu'o'i Allah ya fidda sa cikin wannan fitina da ya fada, amma zagin wata gwamnati ko wani mahukunci san ba zai kawo ƙarshen bala'i ba, sai dai ka zaga ka ji daɗi. Haka zalika shi wanda ka zagan ma ba a gaban shi ka zaga ba, ga kai amfani da harshenka da ta hanyar da ta dace, ta hanyar yin addu'o'in Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina wadda ta addabi kowa. Haka zalika akwai jami'an tsaro su ma waɗanda suka sanar da mutane akan wannan lamari na tsaro na kowa da kowa ne, wanda kuma mutane akwai gudunmuwar da za ku bada ta hanyar sa ido suwa ke kai kawo a inda kuke, kama daga garinku zuwa gidajenku, wajen sana'arku, bakin fuska dai waɗanda ba ku yarda da su ba, waɗanda za su zo cikinku su tare, hamma da 'yan uwanku waɗanda sukan canza a lokaci guda, wanda an sha kama wanda za ku ga garinsu na cikin bala'i, sun fada a wani irin yanayi, an kashe mutane masu yawa a garin, an ɗau mutane, amma sai asiri ya tonu kaga akwai sa hannun wani ɗan garin wanda a cikin garin yake, duk tashin hankalin da ake yana ciki, 'yan uwansa da danginsa da ahalinsa, wani ma za ka ga hawansa an ɗauka, amma kuma da sa hannunsa duk ake aikata wannan ta'addanci. Dalilin haka yasa jami'an tsaro suka ce dole mutane su rika kula. Kun kula da 'yan uwanku waɗanda ke kai kawo a cikinku, musamman waɗanda rayuwarsu za ta canza a lokaci guda, su kasance da kuɗi ba tare da wata ƙarfar sana'a ba, ko kuma wani bako da zai zo cikinku ya tare hakanan babu gaira babu dalili. Sakamakon 'yan bindiga dole sun san sirrin waje, sannan suke kawo hare-haren ta'addancin su na babu gaira babu dalili.
wanda akwai garuruka da dama waɗanda sun sha samun irin wannan nasara ta ganin wanda ba a yarda da shi ba a miƙa shi ga jami'an tsaro, wanda in aka miƙa aka yi bincike sai a ga ƙasar gumin ɗan ta'adda ne, wasu kuma riƙewa za su yi su bincike. Aka ga wani kwanaki lokacin nan ya je wani gari ya tare ya samu shago ya kama haya, ashe ɗan ta'adda ne yana karantar garin. Lokacin da Allah ya tona mai asiri bayan mutane sun sha kusa da aka tsananta bincike, sai gashi da manya-manyan bindigu kira AK-47 har guda 2 ya binne, wanda a dalilin haka ne yasa ake ƙara jan hankalin mutane lallai sai ku rika lura, sannan kuma sai ku rika rike sirrin rayuwarku, kama daga na samun ku da wasu harkokinku na kuɗi a cikin sirri. Sakamakon wani wasu kuɗi zaka samu kawai zai sanar da waɗannan azzalumai su zo su farmake ka su kwace, saboda shi bai da su kai kuma Allah ya baka. Allah subhanahu wata'ala ya kyauta ya ƙara kawo ƙarshen wannan tashin hankali da bala'i. Malamai kuma suna ƙara jan hankalin al'umma akan addu'o'in da ake kada a gajiya a ci gaba da yi kullum kowace rana. Allah subhanahu wata'ala yana ji yana ganin kaf halin da bayan shi suke ciki, zai kawo ƙarshen wannan matsala. Akwai gurabe da dama waɗanda ake matuƙar karɓa addu'ar bayi, musamman wanda aka zalunta, kama daga irin gurabe na sallar farilla, lokacin sujjada, duk kuma wata addu'a da za a fara da salatin manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsakiya ayi ƙarshe ayi. Al'umma, anan za mu dakata da waɗannan rahotanni a wannan lokaci, kamar yadda kuma muka sanar da ku tun a farkon fara wannan bidiyo, muke cewa idan yau ne zuwanku na farko a cikin wannan tasha, da ku daure ku tsaya ku danna mana alamar subscribe. Danna alamar subscribe ɗinku na da matuƙar amfani a gare mu, sakamakon tana ƙara mana ƙarfin gwiwa, dagewa da jajircewa wajen ganin muna kawo muku ingantattun rahotanni a kowace rana a dalilin yawa da take ƙara mana. Haka zalika ku danna alamar like akan wannan bidiyo da kuke kallo, sakamakon YouTube kan ƙara yaɗa sa kamar yadda kuka kalla wasu su kalla. Idan kuma akwai abin da kuke son sanar da mu, akwai ɓangare na comment wanda muka ba ku cikakkiyar dama, ta wannan ɓangare ake mana magana kai tsaye, wanda duk abin da kuka turo muna gani. Amma dai ya kasance duk abin da za ku yi mana magana a kansa ya kasance sahihi ne. Muna tare da ku a kowane lokaci.